ko na tafi sai na dawo, sadakin ki sai na kawo, zuciya ta nemi ni yawo. Kun gani aka ce rama kyauta tukwice ko kuma me ake cewa yanda na yi tattaki na je har gare ta Abuja, ita ma ta yi tattaki tun daga garin Abuja ta zo har guri na garin Kano. Muna nan tare a Kano, ta zo guna ta kawo min ziyara, ta ce murja gurin ki na zo tun daga wata uwa duniya. Ubangiji Allah ya mai da ke lafiya. Wallahi na sani bijayi al-Mustafa. Wallahi tallahi nan gani nan bari sadakin agalawa ke. Ai wallahi wannan ziyarar da kika kawo mini, idan kika san irin daɗin da nake ji, nace ashe baiwar Allah nan yanda nake misin ɗinta ita ma ta yi misin ɗina. Allah sarki Safa. Sai figa kike yi. Ai ta gaya miki kullum sai na kawo miki abincin gina kai sosai, sai dai su faɗi su mutu ke. Ciki koshi mutuniyata, Allah yana gadin ki, ina nan ina gadin ki kawata. Kwanan nan insha Allah zaki ji sauki, zaki daina wannan ciwon cikin. Shi ma kuma na san baki ne, insha Allah babu inda zaki je, ina nan tare da ke sai kin ji sauki, kin samu lafiya, kin yi washarshar, kin yi dumurmur. Da ban dare tana jin haushi na, ban san ta wani taba ganin halittar ta ba. In ga miki saboda tsabar bakin ciki da hasada sai da ta kasa rike abin sai da ta fito. To ke kin ga nan kwana biyun nan da ke hankalin mu a kwanta muna tare tifoti, wallahi kin yi kiba, kin yi haske. Wallahi ki ai sai kin zama tafkekiya, wallahi zan bari ki tafi. Baki wallahi rashin lafiya ne raman da kika. Ba wanda baya rashin lafiya mutuniya ta, wallahi sai kin yi kiba. Ina nan mutane kan wanda ya ban hakuri na rike ta Safara sai ta yi dumurmur za ta tafi. Suna baki da iyayen su, kada rike zaune da mugun baki da dimbaru masoyiya asali, Safara masoyiya asali. Ba dan ina so ba za mu rabu da juna, Allah ubangiji ya mutu. Kuturi kin yi kiba. Ai tashi ne sai na ga kin yi kiba, kin yi dumurmur, kin ci ashirin shi gyare ko ina ya fito mini, billahi lazi ko ina in gan shi ya fito ko ina. To insha Allah nan gaba ma sai kin taro na kiba, kin yi dumurmur abinci wanda baya son ganin sai dai rasu. Ke ni ba ina kaunar ki Safa, bar in biya miki wallahi tallahi ina kaunar ki kamar raina zai fita. Dan ni wallahi zamana da ke a rayuwa ya fi min tarkata nan gayyan na ayyuka ke ha ha.